akwai matasa na bangaren musamman na yankin mu wadanda na samar da kudi naira 10,000 ga kowanne wanda don ya ja jari karamin jari kusan abinda ya kama kusan miliyan 2. Assalamu alaikum. Daga farko sunana Honorable Nuraddeen Harande Mahe. An haife ni a garin Sakkwato ranar Talata 4 ga watan 12 shekara ta 1984. Nayi karatu na a Sakkwato inda nayi primary school ita a Waziri Model Primary School. Daga nan na wuce Sultan Bello Secondary School, daga nan na wuce Federal Science College Sokoto a shekara ta 1988 1994 da kuma 1997, inda na kammala babban secondary ta shekara ta 2000 a nan Federal Science College. Daga nan nayi shekara daya a Jami'a Usman Dan Fodio inda nayi karatun share fage. Daga nan na samu nasarar shiga jami'a, aka bani course din karatun kananan halittu wanda ake kira microbiology, inda na kammala tsakanin shekara ta 2005 zuwa 2006. Na samu BSc wannan fannin na microbiology. A shekara ta 2008 na sake komawa domin wani karatu a wannan jami'ar na koyon fasahar mulki wanda ake kira public administration, inda na karanci diploma a wannan haujin na postgraduate diploma in public administration. Shekara ta 2013 na sake komawa a wannan jami'ar, inda na karanci masters to degree na biyu a bangaren governance and public policy, inda kuma a shekara ta 2009 kafin lokacin bayan na kammala a postgraduate diploma ta public administration na tahi Jami'a Ahmadu Bello dake Zaria a shekara ta 2017, inda na karanci nutrition, wato bangaren abinci mai gina jiki. So a takaice wannan shine tarihi na bangaren karatuna. Bangaren siyasa, tun lokacin 1999 na fara sanin makamat siyasa, kasantuwar muna da wayo aka fara baton wannan siyasa ta wannan lokacin, kuma kusan mun samu wayewar kai a wannan lokacin yadda ta gudana. Duk da yake ina da shekara 14 a wannan lokacin, amma dai gwargwadon hali mun dan shiga kadan a cikin abubuwan da ya shafi wannan siyasar. A shekara ta 2003 ita ma mun ka kara shiga sosai fiye da waccan, domin lokacin kusan na kai shekara 18, inda na muka fara jewa ƙuri'a a wannan lokacin, amma dai ba actively sosai a cikin siyasar ba, domin muna a jami'a lokacin. So siyasar jami'a ce kawai ta ɗauki hankalinmu a wannan lokacin. Amma shekara ta 2007 lokacin ne muka shiga tsamo-tsamo cikin harkokin siyasa, inda muka tahi wasu campaigns da aka yi na gida-gida da kuma
na garuruwa waɗanda ake yi. Amma a shekara ta 2015 wannan lokacin za a ce shi gaba ɗaya kacukam na shigo cikin siyasa, domin tun a lokacin 2008 ina tunawa nake da masaniya da abubuwan da gwamnan jihar Sokoto na yanzu Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal ke gudanarwa, wanda ni na saga zuciya ta cewa duk lokacin da ya hito neman kujerar gwamna ko shekara ta 2011 ko da 15 zan goyi bayanai. A gaskiya abin da ya yi cimintuwa ƙwarya ga lamurran matasan jihar Sokoto shine rashin son juna, wanda yake kusan wannan shi ke kawo cikas. Duk ya zan babu son juna ko kuma akwai wani jiyewa ko gani-gani, to zai iya rage saurin abubuwan da za a samu. Wato kusan koyaushe za ka ga cewa wasu waɗanda suka ɗaga, to ba su wasu waɗanda ya kamata a ce sun ba su goyon baya, ba su goyon ba. Haka kuma su ma ɓangaren wasu waɗanda suka cira ɗin, to ba su waiwaya sosai ga waɗanda ya kamata su waiwaya. So kowane ɓangare akwai matsaloli. So irin wannan shi ya kawo cikas ga haɗin kai, wanda yake da akwai haɗin kai, cikakken haɗin kai, to da abubuwan da gwamnatoci za su yi, daga gwamnatin tarayya har ta jiha, abinda za ta yi ga matasa yana da yawa. Amma muna ganin yanzu kusan abubuwan da matasa ke samu sai dai don shi dagewa ta mai girma gwamna, ganin cewa shi yana da zil na ya sa matasa ga lamuran shi. Amma ba don kila don sun haɗa kai ba, sun zo da murya guda ba. To abinda nake alfahari da shi shine haɗuwa ta farko wadda zan ba mai girma gwamna shawara, ya tambaye ni mi ni gani ya kamata a yi ga harkokin matasa, despite an san matasa sun taka rawa sosai ga dawowar shi a karo na biyu. Abu na farko shine na ba mai girma gwamna shawara cewa ya kamata a sa matasa ga duk wani abu da ya shahi gwamnati da ya shahi siyasa, wanda alhamdulillah dama kuma yana da wannan kuduri. Ina alfahari da wannan tun lokaci na farko mai girma gwamna ya yi tsaye akan cewa duk wani abu da ya shahi matasa, matasan nan za a ban mashi. Tun wannan lokacin muna ganin wannan har yanzu. Ɓangaren jam'iyya ya yi tsaye cewa dole sai matashi zai zama shugaban matasa. Ɓangaren majalisar matasa ma ya ba da go ahead, cikin shawarwarin da muka bashi ya ba da go ahead cewa a tabbatar da matashi za a ba jagoranci da duk kuma waɗanda suke mara mishi baya. Da kuma ɓangaren ita kanta jam'iyya, duk wani abu da za a yi na kwamiti sai mai girma gwamna ya ba da matashi a matsayin sakatari, bancin an ba da shugaba watakila a ɓangaren wani kwamishina ko wani babban jami'i na gwamnati, to wani matashi za a ɗauko a ba wannan secretariat ya zama sakatari. So ire-iren waɗannan shawarwari da aka ba suwa na ji daɗi sosai, kuma ina alfahari da wannan. Sai abu na biyu kuma abin da ya shahi samar da ayyukan yi ga matasa, musamman koyar da su sana'o'i, wanda tun lokacin ya ƙuduri cewa za a samu aƙalla matasa 2000 a jihar Sokoto da za a koya ma aiki, wanda in aka kammala za a ba su kayayyakin koyon aikin ko kuma kayayyakin aiki wanda za su ci gaba da sana'o'i. Kuma alhamdulillah a wannan shekara abin ya tabbatu, duk da yake an ga dacewa mayar da shi mutum 1700 a mataki na farko, amma dai yana nan kusan an kusa ma kammalawa a wani ɓangare.
To a kashin gaskiya kamar yadda ni hadi tun harko a tarihin siyasa ta wanda ya burge ni wanda yake role model shine right honorable Aminu Waziri Tambuwal domin duk wani matashi in ya kalli yadda rayuwar siyasar shi tattahi to ya san cewa akwai bukata na ayi koyi da irin yadda yake gudanar da lamarin siyasar shi zaka ga cewa baya kasa ga gwiwa kuma ko da yaushe komi wuya da rintsin abu zaka ga ya shiga ya ji nima kuma karshe zaka ga cewa idan ya samu abin nan to baya dawowa daga baya kuma ya tozartar da wanda bai samu ba ko kuma wanda suka yi jayayya da shi tun a karon harko so wannan shine gaskiya zance kamar role model a turanci nawa a siyasa ta jihar Sokoto to alhamdulillah abinda abubuwa suna da yawa da zan iya duba in san cewa matasa za su kalle shi musamman na yankin da na hito domin tun shiga ta wannan office mataki na harko akwai matasa na bangaren musamman na yankin mu wadanda na samar da kudi naira 10,000 ga kowanne wanda don ya ja jari karamin jari kusan abinda ya kama kusan miliyan 2 wannan kuma duk da ba daga cikin aljihuna ba amma abu ne da mun katahi muka nemo muka tai har Abuja muka nemo a gehen wata hukuma ta samar da ayyukan yi ga al'umma wacce ake kira National Directorate of Employment wannan yana cikin mataki na harko kuma alhamdulillah da yawa sun amfana da wannan bangaren kuma musamman abin da ya shahi ilimi tun kahin in kai ga wannan kujerat na dauki nauyin matasa da yawa maza da mata a bangaren karatu musamman abin da ya shahi karatun gaba ga secondary kuma wanda ya shahi bangaren lafiya duk da ba nan ba kawai amma dai kowane bangare kowa yana da tabbacin idan dai aka kawo min abu wanda ya shahi ilimi to zan tabbatar da cewa na yi iyakacin kokari na ganin wannan matashin ya samu ilimi don naga unhwanin shi da muhimmancin shi so waɗannan bangarorin musamman kuma ga ya mun ci gaba da neman yara waɗanda suke marasa galihu waɗanda ba su iya dukan nauyin kansu zuwa makaranta mun samu musu da kayayyakin karatu da tuwahin sawa da kuma kuɗaɗen biya na makaranta na karatu wanda muna akai har yanzu so wannan ina ganin yana kaɗan daga cikin abubuwan da zan ci ina ganin za a iya kallon shi ga kowace irin dama za a iya samu insha Allah to abinda nake son a tunani a siyasanci shine taimakon al'umma marasa karhi da kuma taimakon matasa bangaren ilimi wannan shi yasa na mayar da su priorities ina kuma waɗannan ina akan su tun kahin yanzu da kuma bayar da ilimi shi kai ne domin tun ina shekara 14 nake bayar da ilimi kuma har yanzu ina akai so waɗannan suna cikin abubuwan da ina da tabbacin cewa insha Allah za a tuna da ni ko bayan aji siyasa ko yaushe ne ko kuma ko da bayan raina ne ma